fatan za ku gyara zama domin jin yadda ta kaya a jiya Alhamis a ƙoƙarin kawar da 'yan ta'addan Boko Haram daga doron duniya da mayakan Chadi suke yi da taimakon mayakan Nijar da Najeriya. Jiya dai artabu ya yi artabu wato a jiya Alhamis yayin da aka samu galabar kashe mayakan Boko Haram har guda 1000, yayin da a cikin wannan gwagwarmaya sojoji na Chadi guda 58 su ma suka hallaka a cikin wannan gwagwarmayar. Ku biyo mu. Sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. 'Yan Boko Haram fiye da 1000 sun bakwanci lahira a gumurzinsu da dakarun sojojin Chadi. Gwamnatin Chadi ta fitar da alƙaluman da ke cewa dakarunta 52 ne suka rasa rayuwarsu, yayin da mayakan Boko Haram sama da 1000 suka hallaka a faɗan da aka share tsawon kwanaki ana gwabza shi tsakanin ɓangarorin biyu a zagayen tafkin Chadi. Kakakin rundunar sojojin ƙasar Kanal Azim Barmenduwa a Gona ya ce baya ga kashe mayakan na Boko Haram sama da 1000, an kuma lalata babura da kuma ƙananan jiragen ruwa da 'yan ta'addan ke amfani da su don kai farmaki. Wannan ne dai karo na farko da rundunar sojojin ƙasar ta Chadi ta sanar da yawan dakarunta da suka mutu bayan ƙaddamar da farmakin kan mayakan na Boko Haram da ta yi wa take da fushin boma. Wata ruwayar kuma sojojin ƙasar Chadi sun kashe 'yan Boko Haram sama da 1000, yayin da sojoji 52 suka mutu a yayin artabun. A yau Alhamis, rundunar dakarun ƙasar Chadi ta ce ta kammala kai hari ga mayakan Boko Haram da ke yankin iyakar Chadi, inda ta hallaka 'yan ta'addan 1000, amma sojoji 52 suka rasa rayukansu. Mai magana da yawun rundunar Kanal Azim Barmenduwa a Gona ya sanar da AFP cewa sun yanke shawarar kai harin ne bayan rasa kusan dakaru 100 da suka yi a wata da ya gabata. Sun ce sun kammala kai farmakin ne a jiya Alhamis bayan sun fatattaki mayakan ta'addancin Najeriya daga ƙasar su. Ya ce an kashe 'yan Boko Haram ɗin guda 1000 tare da tarwatsa kwale-kwale 50 nasu. To mu dai daga nan taskar al'umma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ci gaba da ba sojojin Chadi nasara akan 'yan ta'adda masu tada tsuguna tsaye. Sannan kuma muna kira ga wato iyakokin sojojin Najeriya da Nijar da kuma Cameroon da su ma su dage wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe da sojojin Chadin wajen ganin sun kai 'yan Boko Haram ɗin ƙasa. Duk da kasancewar akwai yamaɗiɗin cewa shugaban Boko Haram ɗin Abubakar Shekau ya kwanta dama, amma wannan magana ba ta da inganci kuma ruwayar ba ta da ƙarfi, domin har yanzu babu wani tabbataccen abu da yake nuna hakan. Duk da wasu kafafen yada labarai sukan ɗauko hoton wani mai kama da Shekau ɗin tamkar shi, wato suna ɗorawa da nufin cewa Shekau ɗin ya tafi barzahu, amma dai ba wata hujja ko dalili da ya nuna hakan. Amma dai kwamandojinsa da dama sun kwanta dama da kuma